Wannan shine Jabal Sur da ke birnin Makka a ƙasar Saudi Arabia, kudu ga yankin Masfila. A cikin dutsen ne ake da kogon Sur, wanda kamar yadda tarihin addinin Musulunci ya tabbatar, a nan ne Muhammadu Rasulullah sallallahu Alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar Siddiq suka samu mafaka har na tsawon kwanaki 3 da yini 3 kamin su hijira zuwa birnin Madina, lokacin da kafiran Makka suka yi musu tawaye. Inda a nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da saƙar gizo-gizo domin samar da kariya a gare su. Wannan kogon na dutsen Sur na da muhimmancin gaske ga gwagwarmayar addinin Islama. Kowaɗanne irin abubuwan al'ajabi ne suka faru a lokacin zaman Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam da Abubakar Siddiq a cikin wannan kogon na Sur da suka ƙara tabbatar da imanin al'umman musulmi ga Jalla wa'azza. Suka ce kafirai suka ga cewa ba annabi ba ne, Ali ne. Suka kulla ayari da tawaga suka bi annabi a wannan hanya ta Madina. Daidai inda kaga suka kewaya cikin garin Makka sun bi, to an kai nan wurin da ake ce Gari Sur. Za ka gane shi wuri na mai wayawa, mai waton tarnaƙi da bibiya. Ka ce ma mutum ya hau wannan wurin, kaga in ba matsuwa ba mutum ma ba zai so wannan wuri ba. Amma saboda matsuwa don son a ɓoye, don sun ɓuya, annabi suka tattaka suka zo wannan wurin shi da Abubakar. Ganin kafiran na kallon su, kuma kamar suna ganin su, kuma kamar za su riske su. Wato wani kogo ne da Allah ya shirya a wannan wurin. Sai suka shiga cikin kogon. Soshi daban-daban sun zo akan wato yadda abubuwa suka faru a wannan wuri. Amma dai a taƙaice, da Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya shiga daga farko, sai da na Abubakar ya tsaya daga bakin kogon ya shiga yana bi ma annabi, domin abinda an manufa Abubakar ko da kafirai sun riske su, ko za su yi kisa, to a fara kisa te kafin a kai ga manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Lokacin da suka zo kafirai, ƙisoshi daban-daban sun nuna suna kammala shiga, sai gizo-gizo ya zo sake wurin, yadda ba a ganin kamar tsohuwar ganuwa ce ko tsohon kogo ne wanda ba yanzu aka shige shi ba. Wannan shi ya sababa kafirai suna kallon su annabi da Abubakar suna kallon su ta ƙasa, su kuma suna hanga suna kallon annabi ta sama, amma ba za ba su ganin shi saboda wannan gizo-gizo din da ya kaya na ya saka a wurin. A lokacin sai na Abubakar sai ya fahimci kamar suna kallon su, sai ya yi kuka saboda baƙin ciki, sai ya zub da hawayensa, ganin cewa abinda a tunani ne ga annabi Allah ba shi saƙo zuwa ga al'umma na musulunci bai kammala idda saƙon ba, to kuma ga kafirai sun kawo musu hari, kuma ga nashi tunani ba za su bashi ba. Yanzu shi yana tunanin mutuwa annabi kafin idda saƙon Allah ita ta dame shi, ta tashi baƙin ciki har sai na Abubakar ya kuka. A wannan lokaci sai Allah ya fawwalo mala'ika Jibril zuwa wurinsu, sai ya ce ma annabi, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرج الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته على الرسول وعلى المؤمنين وأيدهم بجنود لا تروها وجعل كلمة الله هي العليا وكلمة الكفر هي السفلى. sai Allah ya saukar da wannan aya cewa da gaske na tabbatar muku zan taimake ka kai annabi Muhammad kai da sai na Abubakar lokacin da kuna cikin wannan kogon na Gari Sur. Kada ka ji bakin ciki lokacin sai annabi ya ce ma sai na Abubakar, kada ka ji bakin ciki, ka bar kuka, inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu.
alhazai daga sassan duniya na ziyartar kogon sur domin ɗebe kewar ido ga wannan kogo mai abubuwan al'ajabi. Shin ko yana cikin wuraren da shari'a ta yadda musulmi ya zo idan ya ziyarci birnin makka? a babu sharaɗi a musulunci, ba sharaɗanta cewa ba a je a ziyarci wannan wurin, amma dai dukkanin alhajin da ya zo don kwaɗai da ganin cewa zai yi kuɗin zuwa inda annabi ya hijira, shiga inda ya ɓoya, shiga inda ya bi, to yana iya zuwa. Wannan abu zai ƙara mai imani da darasi na musamman. Shiga na musulunci abu ne mai daraja, mai kima, kuma an yi tallasa a lokaci mai wuya, mai tsanani, kuma ya samu musulunci ne a arha. Kogon sur ba shi da wata doguwar jayawa daga birnin makka, domin kuwa tafiya ta kimanin kilomita 12 ne kacal zuwa dutsen na sur da ke kudancin misfila. Daga makkatul mukarrama, Muhammad Gazali Muktar, Hajji Baitullah.